gode sarkin waka ne. Jamuje na mujo ban maza gwani gungiwa, jarumin da suke mai nufi da yin alkhairi, Alhaji Abubakar manga dan baka yangiwa. Jamuje na mujo ban maza gwani gungiwa, jarumin da suke mai nufi da yin alkhairi, Alhaji Abubakar manga dan baka yangiwa. Jamuje na mujo ban maza gwani gungiwa, jarumin da suke mai nufi da yin alkhairi, Alhaji Abubakar manga dan makarin giwa. Sana fara farko da kai makayin komai, Allah ka idda nufi mu kai baitukan girma, ka mai halin kirki mai karamci mai alfarma, dan gidan tarbiyya mai kan nufi ne baba. Ƙara tsira mun ci rabu Allah ga manzona, alihi na gidansa a sasa haɓai rafana, har auliya ulama sarkin waka sa su ma. Lalle ku su ma gani yau ma na zaka ina tamburan girma, a gare ka dan maka yau cikin nufin alfarma. To mu je sarkin waka mu ko za maka amshi, gaishe ku mu je jarumin gwanin giwa zaki. Allah ya ja kwana da lafiya har girma, kawanin ka daidai ne mukamin ka ya girma, tabbas mukamin sa sarkin waka ya girma, don ya ɗaukaka ya zamo daban babu kama. Ba kama lalle ko ba kama ya girma, tunda ya zamo to ma shi ne gwani gungiwa. Lallai gwani ne adali mai halin kirki, mai karamci dan gidan mutunci da alkhairi, mai halin girma zuciyarsa fal annuri, mai nufin alkhairi ga kowa baya shari, ya zamo jin daɗi farin ciki annuri, ya wuce wasa ambaton sama alkhairi, ya wuce wasa ambaton sama alkhairi ne, tunda ya mana kyauta gwanin mu aishi fitila ne. Lallai hakika jarumin mu aishi fitila ne. Jamuje na mujo ban maza gwani gungiwa, jarumin gaske mai nufi da yin alkhairi, Alhaji Abubakar manga dan baka yangiwa. Arziki ya wanzu da dukiyar alkhairi, shi kake in ya iso waje ana ta kirari, don alherin da yake ga al'umma ba dama. Lallai muje na gano yana da mutunci da kima ga al'umma, arziki mai yalwa nufin asirin Allah, mai wadatar zuci kyautarsa ta wuce kila, in ya mata kyautu don daɗi sai ka kwalla, babu wasa a cikin al'amarinsa na kula, tabbas ba wasa sarkin waka a cikin lamarinsa don shi daban ne. Kaka mu je Allah ya ja da nisan kwana, mai faranta farin arziki madubi guna, waye ce za ya iya bai kai ba ko da a suna, ji nake al'ummar cikin gari na jinjina, ai dole mu yi jinjina da godiya a gare sa, irin kyautatawar da yake gurin kowa. Na shaida don ya mun gare ni ban manta ba, mu maya mana kyautar sarkin waka sai godiya. Ashe muje dole in kira ka guni na zaki, sannu shafa ma ya aikin fada da cikawa, inda ce kai aikai nake nufi ba kowa, tun da kamun dalilin hanyar shigar wake na, kungiwa zakin duniya kurewar kwaliya, ka ce na marwake na mai kuma sai ka biya, kyautar da kamun ya saka a yau ni ma nake godiya, Allah ya saka da alkhairi ya karo girma, amu sarkin waka mu ma muna mar jinjina. Nagode muje, mai farar
aniya ginshiki majikan talaka mai arzikin kyauta ga al'umma ba ta muka ba da kafu kai ne gwanin da babu iyaka ba da ta shaida zuwanka alkhairi ya sauka mai martaba ya ma dan maka yaushe yasa ka cika aidan ya canta kan fiye da haka ma soja mu je gwarzon gwara zama ya alfarma takawa daidai ginshiki ma'aunin fila girgijen ni'ima bai ruwan alkhairi fitila gamji sha sara sassaka koman ka ga Allah shakundun mai girman mukamin giwa zaki kai zuga ke bi inda wakuna sun hauki togar ka daban ta cikin dubu hakun ba sarki kai kadai ne gayya ga mai martaba sarki yi wana maka dan ka wuce sa'a ga kirki shi yasa ne ma yau na so da baitin girma za mu je na mujuban maza gwani gungiwa jarumin gaske mai nufi da yin alkhairi alhaji Abubakar mangadan bakarin giwa ganin ka alkhairi zuwan kama annuri gaba da ta haska jihar Gombe ga jari cibiyar kasuwanci komai kai ne ai sirri wannan hali na kwarai ne ka zama alkhairi lalle ya zama alkhairi tun da giwa ne sirri tun da ka san giwa ai shi waliyin Allah ne shi yasa Gombe ta ɗaukaka ta wuce sa'a tun da sarkinta daban ne ya zamo mai da'a hakan yasa duk wanda ke bayan sa gwani ne lalle ga ɗaya a cikin su ma shi ne tauraro gwarzo ne ya wuce duk sa'a fa wane yaro yau shi ne ɗai na daban cikin fada ba kwaburo mai girma dan mai girma ka wuce sauraro ya wuce sauraro daban yake gwarzo ne ba shakka gwarzo ne dan makayan Gombe ni ne Naziru sarkin wakan sarkin Gombe ni na gaida kai